To na rantse da Allah bai yiwuwa, ban yadda ba kuma ban amince ba. Sannan duk wanda ya yi ruwa da tsaki ga lalurar ga, wallahi sai na ɗaukan mai mataki. Alhamdulillah. Daman kai ni ka fita, na tafi gida an ka ce min kana shan. Munahukin Allah, ka yi kowa sanin irin shige da hitar da ni akan sarautar ga. Na bi bokaye, na bi malamai akan aimin sarautar ga ta uban kasar riba. Na tahi Maiduguri, na tahi Nijar akan ɗaya aimin uban kasar riba. Wai ka taho da kai an ka haɗa kai an ka cuce ni. Kama mai san mahaukaci dariya ka kai min. To kai normal in bancin da haukakka ai wanda Allah kawai faɗa ba shi faɗa. To. Sannan ka ji an ce sarki zaben Allah. Awo. Ba wai wanda kake tahiya ka shiga bokaye na ba ko ka bada kuɗi ai ma sarauta. Ita sarauta ana son cincimta da ganin ka cincinci ai ma sarauta sannan ai ma ita. Duk wanda ka ji an ba sarauta to Allah shi zabe shi. Bari in faɗa maka. Ko kuna so ko ba ku so. An zaba, an nada, an busa, an tabbatar da Alhaji Adamu Garba shi a uban kasar riba ko kuna so ko ba ku so. To wallahi sai na ɗauki mataki. Sai na ɗauki mataki. In ka ce wani mataki za ka ɗauka kana jayayya da hukuncin Ubangiji kenan. Don haka jayayya gare ka ba a ta mahita ba. To ni ko sai na sa magoya bayana sun tadda sun tadda. Magoya bayan naka sun yi mubaya'a su da kansu sun zo sun yadda sun ce sun yadda zaben Allah. Kai dai ka rage. Kai. Ita sarauta tun da dai ban cancance ta ba a yi mai ita. Kware ko. Na farko dai in baka gade ta ba a yi ma ita komai kuɗin ka. To ganin nake kawai na gada sai dai cancantar nan ita adda aka dan abun ga. Ko ka gade ta in baka cancance ta ba a yi ma ita komai girman ka. Aje komai ɗauki hukumcin Ubangiji. Ina a tsaya ba. Don Allah ka san har yanzu akwai sauran ya hasada cikin zuciyata. Don Allah a taimaka mini a kai ni inda mai martaba sarki. Na yadda kuma na yi mubaya'a amma a yi min rai a yi min sarkin dawara. Can kai ta dawara ka ko? A ina kai ka ni da kai na zan kai ka har inda mallan Adamu Garba. A roƙan din sarautar dawara. In ce a wa normal sarkin dawara uban kasar riba. A yi min mutane da kai na uban kasa don Allah a yi min sarkin dawara.